ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A kuma bakin magana, me za ka ce akan wannan izgilancin da wannan kafura ta yi wa yan halitta? Cike nake da takaici. Kamar ya? Abun ba daɗi yakan saka raina baci. Ke? Amma ni me yasa kiristocin nan suka raina musulmi da musulunci ne a ƙasar nan? Maganar gaskiya mun saki Allah. Kamar ya? Ko me kai ba wani kyakkyawan hukunci? Wannan maganar taka gaskiya ne, kuma dole a magance mana wannan matsalar. Ka shirya kawai mu je har gurin shugaban ƙasa da kai, mu kai masa ƙorafi. Allah ya sauwake. Wannan kuma wani kalan sabon salo ka taho da shi. Kai tsaye mu kira shi rashin mutunci. Ok, amma ni menene matsalar malaman da suke kokarin cewa wannan hukuncin da aka yi wannan kafirar ba daidai ba ne? To abu na farkonsa shine shaye-shaye. Karin abin takaicin kaga har so kai gaskiya wannan matsala ta shaye-shaye ba karamar masifa ba ce. Wannan musifa ubangiji kai mana sassauci. Amin, amma akwai wasu mutane da ba su da aiki sai zagin malamai, kuma idan suka tashi ba sa iya bambance malaman kwarai da na karya, duka hadawa suke. Wace kalar shawara za ka iya ba su? Zai fi mai yin wannan hali ya daina. Ina jin ka. San hakan yana sanya nisa da ubangijinsa. Amma ni mecece babbar matsalar mutanenmu ne da ba sa iya gane matsalar su har su kokarin magance ta. Mi gida bari yin fara ta kanka. A'a, to dakata. Mu bari sai a episode ɗin gaba. Domin kasancewa da mu a cikin wannan tasha, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa da dadaɗen shirye-shiryenmu da zarar mun saki.